Zaurawa ku yi aure, zawarci ba daɗi. Zaurawa ku yi aure, zawarci ba daɗi. Ki bi kan kiɗa zawarawa ku yi aure zawarci ya kike waka ne kamar kin. Kai malam dan Allah dan annabi ka kyale ni ba gashi nan na bin kan kiɗan ba. To ta yaya? Gashi nan ina faɗa kuma ka Bukan sa kiɗan. Zaurawa ku yi aure, zawarci ba daɗi. Ai ko sauka bai ba. Ko sauka bai ba kina bin kiɗa kuma haka. Malam ni kawai nika samu haka nake so in yi abu na. Gashi nan ina yin abu daidai ka ce wai ba na yin To shi daidai. karshe ki wakar ki sha zagi. Ba komai. Zaurawa ku yi aure, zawarci ba daɗi. Kai malam zawarci ba daɗi. Zaurawa ku yi aure, zawarci ba daɗi. To a wakar har magana akwai a cikin wakar dama. To ai waka ne duka. A ba waka wani. Allah waka ne ba gashi nan ba. Wallahi ba waka kike ba. To ni dai sama. Zaurawa ku yi aure, zawarci ba daɗi. Zaurawa ku yi aure, zawarci ba daɗi. Zaurawa ku yi aure. Ko ya haka.